dole wanda yake da ilimi ya zama abokansa masu ilimi, wanda yake da wadata ya fi zama da masu wadata. Shi ne za a dinga magana wadata. Yasa na ba wani shawara, yana unguwar talakawa sai Allah ya masa arziki, wai sai a masa ya ce masa za a daga gida ta nan sai an ce kaga ka tashi ka koma unguwar mawadata. In ka zauna yau ka sai gidan makoci ta nan barin, ka sai gidajen makoci ta nan barin, to wannan abin duka a cikin bakin ciki za ka tashi da bacin rai. Ko da kana siya ne da nufin ka taimaka musu, ya yi arziki yana ta siya gidan makota, kuma ka wayi gari gidanka ya fi kowanne girma unguwa, duk wani musifa ta zo kai za a ci. Kai kaɗai za ka iya ba kanka wuta, in baka ba su ba akwai matsala. Kai kaɗai za ka iya ba kanka ruwa, kai kaɗai za ka iya haƙa kanka rijiya. In kuma ka yi ai ta lalatawa ta rigima da kai, ƙara wannan gidan ka mai musu da shi islamiyya, ko ka mai da shi masallaci, ko ka mai da shi asibiti, ka ba da gudunmawa, ka tashi ka koma cikin masu arziki kai gida, can sai ka dinga ba su gudunmawa. An ba ka ba kullum rigima za a yi ta yi da kai, kai gurin ya matse ka, kana ta sai gidajen makota, su kuma kullum a cikin rigima kake da su. Na'am? Amma in ka zo gurin da kowa haka yake duk irin ku ɗaya, to kaga baka da matsala. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.